awurin Kirista ko su ka ga ba musulmai bane ba san ba musulmai bane balle su san mahadi ko ba haka bane eh eh ba su da mahadi ba dan ba musulmai bane balle su da imamu mahadi amma sun san Isa na san kuwa ko sun san Isa na zuwa to awurin Kirista kenan ni ne Isa ko ba haka bane ni ne Isa awurin Kirista dan ba san mahadi ba su eh ba su sayar da musulunci balle su da mahadi awurin musulmi su ko wanda ba ɗan ɗariƙa ba ba ɗan faila ba su ko sun san imamu mahadi duk musulmin duniya da an ce imamu mahadi al-muntazir ya sani ko su ko ɗan ɗariƙa tijjani ɗan faila su suka san gausi kina waɗanga mukamai duka ni ne bisa gare su saƙuna ga al'umma su ba da gaskiya ni ne gausan zamani ga yau ni ne na hakuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko na zo akwai aikin da aka bani wanda in raba mutane yadda kowane manzo ya zo to zai zo da abin da zai ƙara da mutane kowane wali ya zo zai zo da abin da zai ƙara da mutane na dai gaya muku babban aiki na la ilaha illallah muhammadur rasulullahi kenan duk musulmin duniya ya ji zakirina sun shigo da la ilaha illallah la ilaha illallah ya muhammadur rasulullah la ilaha illallah ya muhammadur rasulullah la ilaha illallah ya kira na zuwa ga al'umma kina su yi imani da ni ne gausan zamani kira na zuwa ga al'umma ta duniya ba ta nan Kano gaba daya ba ta duniya gaba daya kuma na gayi in ka tarba ta internet kana samu ta television a waya a memory ko ina ka tarba zaka samu shekara 20 kina yau da zuhuri nace musu ni ne gausan zamani shine cikakken zuhuri da mutum yace shine gausan zamani to an yi ni ina can Niger kuma ina haituwa nan Nigeria ina haita Benin can Niger kuma ina yawata sauran kasashe duka ina zuwa to abin kira na zuwa ga mutane su yi imani ni ne gausan zamani kuma na zo da abu wanda yake ai tarbiyya a san Allah bayan zikirin Allah ma ma'anar Allah kamar da mai ashada yake cewa ma ma'anar Allah ana ta kira la ilaha illallah wa la ilaha wani ne ma'anar la ilaha illallah sai suka dan bada wai la khaliqa wa la razika wa la ma'budu ko wa la huwa la mitu wa Allah shike kasha shike ra sai ban shine wannan ai shi Allah ta fa'arifu ni qabla an ta'buduni ku sanna kamin ku bota min a hadithul qudusi don malamai sun san shi ku sanna kamin ku bota min idan ba ku sanna ba ya za ku bota ta kamin